Assalamu alaikum warahmatullah. Bari nuna mana wasu abubuwa da suka taso idan za ka yi P2P a Bitget. Yana da kyau ka kula da su sosai gaskiya domin mutanen nan ba su da sauƙi, suna amfani da wannan daman suna cutar da mutane. Idan ka zo kana so ka yi P2P a Bitget, bayan ka danna add funds sai ka zo ka danna P2P trading. So da ka zo nan wajen abin da ake yi za ka lura da shi shine akwai abu guda biyu da kwanan nan suka fara yi wanda kuma gaskiya in baka lura ba za su cuce ka sosai. Za ku samu abin da suke yi shine price da suka sa a nan wajen. Za ka ga price ɗin yana da bambanci da idan ka shiga za ka saya ko kuma za ka sayar mishi. Akwai wannan bambance-bambancen gaskiya. Misali yanzu bari mu ce za mu sayar da to idan muka danna misali sell gashi nan, so in kun lura yanzu ku duba wannan farashin da ya sa 1500, wannan 1400, wannan 1499. To ina mai tabbatar muku wannan guda biyu mai 1051 da wannan abin da zai baku mamaki shine idan kuka shiga za ku ga wannan farashin ba shi bane anan. Kai yanzu idan ka yi lissafi misali wannan zai sayar maka, ka zo ka ga wannan za ka sayar mishi zai saya 500,000 da mai 400,000, kaga ba za ka taɓa ɗaukan wannan ba. Za ka zo kan wannan ko kuma ƙila wannan. To duk bari ku ga wani ikon Allah. Yanzu bari mu ɗauki na farkon nan misali. Sai ka ce za ka saye shi sai ka danna kan shi. Bari ku ga 501 ko? To bari ku gani. Ku kalli nan da Allah. Ku kalli nan saman nan abin da ya koma. Daga 1501 naira ya koma 1382. Ya cuce ka nawa kenan? Ya cuce ka nawa kenan? Ka duba ka gani in dala nawa ne ka saka nawa ne zai cuce ka. Kaga ɗaya kenan. Kai baka sani ba idan ka saka ka sayar a haka zai tura maka kuɗin saboda ka riga ka gani kuma ka saka. Na biyu ku duba wannan shi ma 1499. Bari ku ga ikon Allah. Ku duba nan. Nan. Nawa ya zama 1409. Ka gani? Amma ya ce maka a 500 naira ɗaya ne babu, amma ka duba anan ya cire wajen naira 90 da wani abu. So wannan cuta ne gaskiya, ya kamata ku lura sosai akan wannan. Ku lura sosai. Wannan abu na farko kenan. Na biyu kuma akwai wanda za ka saya ɗin a wajen shi. Misali, akwai mutumin da za ka zo za ka yi tare da shi. Bari mu ɗauki wannan misali, wannan mu gani. Yawanci dai gaskiya ba maganan gaskiya 'yan South nan su ne suke wayan abubuwan, wannan shine maganan gaskiya. To bari mu duba wani suna mu gani. Yanzu bari mu ɗauki wannan Godsonex ɗin nan. Bari ku ga wani ikon Allah. Wani idan ka sa tun a wajen bayani a nan zai rubuta maka bayanin cewa shi ba zai da Allah ka yi haƙuri zai tura maka amma ba wai full kuɗinka ba, zai rage ma wani abu. Ka duba rashin adalci ba. Wani zai ce ma zai rage naira 100, wani zai ce ma zai rage naira 200. Bari faɗa muku abin da muka yi da wani anan. Na sayar mishi na ce bara in gwada, lokacin da wani ya faɗa min na ce to bara in gwada. Da na gwada na dala 6, mutumin nan 9,000 ne ya kamata ya tura min, wai sai ya ce min wai zai cire naira 100. Na ce mishi a'a babu. Bari nuna muku wannan screenshot ɗin, ku ga wannan screenshot ɗin. Yanzu ku duba wannan da Allah. Wai da na sayar mishi dala 6 ga abin da na sayar masa nan. Wai kun ga abin da ya rubuta min wai da Allah. Wai I take 100 for this transaction boss. If agreed boss, ku ga dan Allah, tell me to go on way. Wai in na yadda ya ɗau naira 100 to sai ya ci gaba. Ni kuma kun ga amsa da na bashi anan. If you can't proceed with what we agree on, let's cancel it. Ina sa masa wannan bayanin. Next abin da zai kawai sai ya tura min wannan 9,000 ɗin. To amma abin da zai baku mamaki, bara ku ga abin da ya ƙara tura min. Ku duba ku gani. 9,000 ne da naira 36 sai tura min 9,000 daidai. A'a, sai na ga 9,000 daidai. Sai nake mamaki. A'a, 9,000 daidai. Wai sai ya ce wai na yanke boss. Wai abeg ya ce. Kawai na ji raina ya ɓaci sai na rubuta mishi wannan na ce send me my 36 naira. Dama 9,000 da naira 36. So kawai ina faɗa haka sai ya ce min send. Bari ku ga message.
kun ga inda ya turo gashi nan naira 37 ya turo gashi nan a madadin 36, kun ganta nan. So gaskiya ku lura sosai kwarai da gaske, wannan mutane sun kawo wani salo, in dai za ka yi P2P to yana da kyau ka duba, ka je ka yi wahala ka samu 'yan kuɗaɗenka, ka zo za ka yi P2P, wani yana can ya zo ya cuce ka a banza da wofi. So yana da kyau ku lura kwarai da gaske saboda ka kiyaye dukiyarka. Dama wannan shine manufar mu gano abin da wasu da dama wasu gano ba, saboda ku kiyaye dukiyarku